kyau tun da gida ya gyari tsaf Allah ka auren albashi mai fantamawa. Na kuna wani nawa kuka ɗauka a wata ɗai, in man bincika in man bibi ku da ɗaiɗai har ma'aikatan Zariya har ko na fi kowa. Gaji na kowa barni dai idan na tuna idan ba a iya min ko kiran sallah na gaji sai dai in yi amin na wartsake to kuma aiki na fi kowa. Amma yaran nan ba ku da hankali, daga cewa ku gyara min gida sai ku kama shashanci, to ku shiga taitayinku. Sannan hajiya ke ki ga mulki da iyawa, ke ki kai fice kan maganin don ɓarakanwa, ya uwa ta yan Zariya ya ce ta Kanawa. Zagawa na gode ni na yabi kowa, so ku je zan ba kowa ya ji tasawa, gefe na kiɗan kwali kawai ba ni iyawa. To kai salele na yi kashe din ka fasaki, to ka san fa daga yau ni zan ɗauki mataki, kai da ko an ce kai wanki ba ka iyawa. a yau mutanen aikin alhaji kenan, to ku hankali dan hajiya alfatana nan. Yanzu ta fito har albarka ta kasawa, ai direba aikin da nake ba ka iyawa, dole ne ya zama an bambanta mu da kowa. Aiki ya yi kyau. Dan da gida ya gyari tsaf Allah ka waran albashi mai fantamawa. Aiki ya yi kyau. Dan da gida ya gyari tsaf Allah ka waran albashi mai fantamawa.